a bayan zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya tsira. Don haka in ka duba za ka ga malamai masu rubuta littafai akan mutanen da annabi ya tsine musu albarka, wanda babu shakka ka sani akwai alwasila, matar da ta ƙara makanta gashin kai. Idan mace ta ƙara makanta gashin kai, manzon Allah ya tsine mata. Haka kuma mai aikin matar da ta buɗe salon saboda ƙara wa mata gashi a kawunansu, alwasilata wal mausula, wanda mun riga mun sani annabi ya la'ance su. To karka ɗauka wannan la'anta an canza ta, tana nan har yanzu. Ai kaga hali ne annabi ya la'anta, ba mutum ba wai annabi ya kira wani ne ya ayyana shi ya faɗa ba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci riba da wanda ya ba da riban da wanda ya karɓe ta. saboda ka kai da ka ba da kuɗinka ma aka ci riba, kai ma manzon Allah ya la'ance ka. Wanda ya karɓa shi ma Allah an ce shi. manzon Allah ya ce ba ma su kaɗai ba, wa katibuhu, wanda yake rubuta, ya zama aikinsa shine rubuta abin da ya shafi riba, shi ma Allah an ce shi. wa shahidahu, wanda ma ya zama shaidan, annabi ya la'ance shi. wal washima, da duk wanda ke yin zane tsaga a jiki, wanda yanzu ya zama wani abin sha'awa, tatu, manzon Allah tuntuni ya la'anci mutumin da zai yi kansa da wanda zai nemi a masa, ba wanda aka mar ba tare da zaɓinsa ba. saboda za ka samu akwai al'adunmu ta arewa, za ka samu yaro yana ƙarami an masa, ai ba da san shi ba ne, wannan baya tare da tsinuwar manzon Allah. ashe sa annabi ya ce alwashimatu wal mustaushima, mai yin zane da mai neman a masa. Idan mace tana neman a mata zane, a mata tatu, to ta shiga. sai manzon Allah ya ce wala wis sadaqa, wanda ya zo ta hadisin Abdullah bin Mas'ud, mutumin da ya ki ba da zakka annabi ya tsine masa albarka. wal muhilla, da mai kokarin ya halatta matar da aka sake sau uku. wal muhallala lahu, da mutumin da aka halatta mishi din, mijin da ya saki matarsa sake uku, sannan wani ya yi ƙoƙarin gyara auren. manzon Allah ya ce to da mai gyara wanda aka gyara ma duka annabi Allah ya tsine musu albarka. wa man ittakhadha sha'an fihi ruhu garban, da wanda ya mai da abu mai rai ya zama target na koyon harbi, abin da yake yana da rai ka aje shi a matsayin target da shi za a kori harbi. da wanda yake zana fuskar dabba, manzon Allah ya tsine mai giya, sai da aka tsine mutane 10 a kanta, wanda duk mun sani, da mai ɗaukan giyan, da mai shanta, da mai tatsanta, da mai aikin kamfaninta, da wanda ma aka aike shi ya sayo ko da bai sha ta ba. shi sa manzon Allah ya ce ba'i'aha wa saqiyaha, da mai sha da mai sayarwa, wa akila samaniha, da wanda yake cin kuɗin, wal mushtari laha wal mushtara lahu, wanda aka aike shi ya sayo da wanda aka sayo mar, gaba ɗaya manzon Allah ya tsine musu albarka. annabi ya la'anci mutumin da ya haɗa wani da sunansa maimakon mahaifin shi, manidda'a ila gairi abihi, ya samu tsinuwar manzon Allah. da mutumin da ya sanya tufafin mata da matar da take sa tufafin maza, wal mukhannisina, da ɗan daudu, manzon Allah ya la'anci ɓarawo. da mutumin da yake liwaɗi, manzon Allah ya la'anci mutanen da suka mai da masallatai suka zama wurin binne gawa. wannan duk sun tabbata a hadisin manzon Allah. man ittakhadha al-qubur masajid, wanda zai mayar da masallaci ya zama makabarta wurin binne mamaci. don haka waɗannan mutane kaga duka in ka duba zaka ga aikin su ne annabi ya la'anta. to